Bismillahir Rahmanir Rahim. Zakkar fidda kai ko zakkar kono. Menene zakkar fidda kai? Zakkar fidda kai zakka ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wajabta ta ga kowanne mai azumi, domin ta zama tsarkakewa bisa kurakuran da mai azumi yayi lokacin da yake azumi, kuma ya zama abinci ko kuma ciyarwa ga ainihin talakawa da miskinai. Hukuncin zakkar fidda kai. Zakkar fidda kai dai wajibi ne ga kowane musulmi gabaki ɗaya. Akan wa zakkar fidda kai ta wajaba? Zakkar fidda kai ta wajaba ne akan kowa, ma'ana ɗa wanda yake da ‘yanci, bawa wanda yake ƙarƙashin mai gidansa, namiji wato kowane namiji, kowace mace sai ta fitar, ƙarami yaro kenan, babba, tsoho da tsohuwa, duk wa'annan mutanen da lissafo wajibi ne kowane daga ciki ya ainihin fitar da zakka ta fidda kai. Wani irin nau'in abinci ake bayarwa? Ana ba da mafi rinjayen abinci na mutanen gari ne, misali shinkafa, masara, dawa, gero da sauransu daga cikin abinci da za a iya aunawa. Kamar wani adadi ake fitarwa? Duk mutum ɗaya za a fitar masa da sa'i ɗaya ko mudunnabi guda huɗu. Sa'i ɗaya shine ainihin babban nan da kuke gani a cikin hoto. Mudunnabi kuma su ne ƙananan nan guda huɗu da kuke gani a cikin hoto. Don haka idan babban ne, wato sa'i, to duk in aka cika shi sosai ya cika fal, to shine na mutum ɗaya. Misali kamar ni sai in cika guda ɗaya in ce wannan nawa ne, sa'i kenan. Sai in ƙara cika na biyu in ce wannan na matata ne. Sai in ƙara cika na uku in ce wannan na ɗana ne, misali haka dai har sai na fitowa da kowa da yake ƙarƙashina. Idan kuma ƙananan nan ne wato mudunnabi kenan, su kuma sai ka cika ka auna guda huɗu shine na mutum ɗaya. Ma'ana idan mudunnabi ne sai in auna guda huɗu sai in ce nawa, sai in ƙara auna guda huɗu in ce na matata, sai in ƙara auna guda huɗu in ce na ɗana, haka dai har sai na zagaye na mutanen da suke ƙarƙashina. Domin da wannan mudunnabi da sa'i ɗin duk za ku ga ana yawo da su a gari ana siyarwa, da haka mutum zai iya siya ya amfani da shi. Idan ba a samu ba kuma za a iya samun mutum wanda yake ba dogo ba gajere ba, sai ya rinka cika tafin hannunsa har sau huɗu shine na mutum ɗaya, ma'ana mudunnabi kenan. Ko kuma kwatankwacin kilo 3 na ma'aunin zamani, ma'ana duk kilo 3 shine na ainihin mutum ɗaya, kilo 3 na wani daban, kilo 3 na wani daban, har a zagaye mutanen da suke ƙarƙashin ka kai me wanda za ka fitar da ainihin wannan zakka ɗin. Wani lokaci ya kamata a fitar? Ana ba da zakkar fidda kai ne ranar sallah kafin a fita zuwa masallaci, kuma ya halatta a ba da ita kafin sallah, ma'ana kafin ranar sallah da kwana 1 ko kwana 2. Suwa ake ba zakkar? Ana ba da zakkan ne ga talakawa da miskinai da mabukata na kusa da kai ko garin da kake. Sai dai idan sun wadata a iya fitar da ita zuwa wani garin da suke da bukata.
a ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun darasin da suka shafi harkokin addini da sauransu. Da haka idan akwai tambaya, akwai lamba da za mu aje sai mutum ya tambaya a kai. Allah ya samu dace. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don shiga azuzo mu na WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.